lokaci lokaci yana da kyau uba wop ya karɓo wayar yarsa kurin ya ce zo ki buɗe, ka shiga galerin ka duba ka ga wani hotuna take ajiyewa tukuna. Yes, in ta kama larura ta sa ka bata ba aune wata ran kurin ka shiga ɗakin ta kawai ka duba ka ga da suwa take waya. Wata uwa ta gaya mun ta burge ni, ta ce ai malam duk lokacin da karfe 9 dare ta yi ya ta zan ce kawo wayarki da wayar ta nake kwana, ta fi ki kwanta. Yarinya ce budurwa, ta ce maganar wayar dare a gidana babu, ta ce kuma a hakan ma fa ban gama gamsuwa ba, na kan faki ido karfe 2:30 3 in kai samame in ji yaya. Kaga wannan mace ce irin ta kamar namiji kenan, kuma ƴaƴan wannan zamanin sai da haka. Wato abin da yasa nake muku wannan bayani, wallahi malam zaka gama wahalar tarbiya wani dare ɗaya lalata maka tarbiyar ka. Kuma yaran nan ƴan matan da kuke gani a lallaba, Allah ya rufe asiri, maza maza lallaba ka samu ka aurar da ita ta tafi can gidan mijinta ba ta maka abin kunya ba. Amma akwai wulakancin da ya wuce ka gama tarbiyar yarka tun daga nazari kana kai ta makaranta, kana kula da ita, ka dawo da ita, ka kula da ita, in uwarta za ta fita su tafi tare, haka kurin dare ɗaya a waya wani ya zo ta waya lalata maka tarbiyar da ka shekara 20 kana yi saboda baka da kishi. Wani ya je ya sayo waya mai tsada ya miƙa wa ƴar wani, sai ce ya ce ina da kuɗin sayan waya wallahi ba. Ya ce ka bari in ka aure ta ta je gidanka, tunda yanzu nauyinta ya zama yana kanka, to sai ka sai mata, amma yanzu tana gidana ba zan iya kontrolin ɗinta da wannan babbar wayar ba, kuma reni za ka samu wayar ta fita wa tsada. Ke zai yi ba, yaya za a yanzu fa da yawa yara 'yan matan nan fa wallahi yarinya budurwa wayar da take riƙewa ya fi na ubanta, ya fi na uwarta, ba dole ne ya shiga ciki ba. Tana ganin su ba su da wayo, tana gani ba su waye ba. To ya wani zai zo ya nuna maka kaskanci a cikin gidanka? Me zai same ta mata riƙe waya mai tsada ba? Allahumma illa wanda ka yadda da imaninta, ka yadda da ɗabi'arta, ka yadda da tarbiyyarta, ka yadda da kulawarta. Amma lallai matsalolin waya, barnar da ake yi da wayoyi musamman da 'yan mata ko yara matasa, abin wallahi ba a cewa komai. Daga yaro ya riƙe waya mai cikin tsada ta miliyan fa yanzu, waya fa miliyan 1 ne, 700,000 100,000 kaza. Amma wallahi tallahi akan makallahu babu abincin dare a gidansu. Wani ya buga wani waya